duwa man ni da su ka gane mutane hakuri ake da su mu kaga mu da yake muke a matsayin yan sanda in muka ce zamu dinga takura musu bakin jini muke yi a dinga yin hakuri shi komai da kake gani ɗaya rayuwa a hankali ake bin shi komai a hankali ake bin shi amma kace da zafi za ka dinga abu ba ka taɓa yin maganin abun ba su ne nan fa anan suke shaye-shaye yanzu yaran nan ba sa jin magana na shaga musu amma ba sa jin magana Hausa kawai mu je yau wallahi ko me zai faru yana kai su ofis wallahi sai sun yi sati 5 a cikin gadurum wallahi ba tun yanzu nake ga musu ba amma mu ba su da tarbiya mu je wajen su wallahi yalla bai mun tafi da wa'annan yara kai ya mun su mana girman ku da hankalin ku kamata ya ce kowanne a cikin ku yana da mata amma kun zo kun bata rayuwar ku da shaye-shaye kana shaye-shaye kai kana da hankalin kanka shaye-shaye ce ta mai da kai haka duk kuna da hankali duk lokacin da aka ce kana shan wani abu na shaye-shaye hankalinka gaba ɗaya fita yake daga kanka ba za ma ka je ka iya bauta ubangijin ka ba tana ma aka san me kake yi ma gaba ɗaya ya kamata a ce kun kai level din da za ku daina wannan shaye-shayen da kuke yi yalla bai kawai ka bar ni in tafi da su mana haka yake ba a so a ce mutane mutunci ana unguwa ɗaya ka gane iyayensa ana tare da iyayensa ana gaisawa ba daɗi ha ba yalla bai amma ya kamata a ce ku daina irin wannan abun tun ba yanzu ba ina ga musu wallahi tun ba amma ku tunani akan abin da na ga muku ba na so muna unguwa a ce kullun ina kan ba wannan ba gaskiya ba yake faɗa mana ba amma ku da ku tunani ku gani illa wai mun gode in Allah da ba mu ƙara zama a wajen nan ba da kun yi wa kanku alama yi magana rawari wadda ɗe rayuwa ragawar da jadira wallahi mun daina normal ne Allah ya sa ku kiyaye da gaskiya Allah ya sa ku kiyaye illa ba ka daga ni ma yalla bai na so ko 2000 mun ansa ai ka san me ba haka ake ba su irin waɗannan hankali ake musu wata ran baka san inda za su yi ma rana ba